Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hikimar Allah maɗaukakin sarki ya fifita wasu mutanen akan wasu, ya kuma fifita wasu wuraren akan wasu. Hakan nan kuma ya fifita wasu ranakun akan wasu. Daga cikin watannin da Allah subhanahu wata'ala ya fifita akan wasu watannin shine watan Ramadan mai albarka. Watan Ramadan yana da falala masu tarin yawa wanda yake banta da sauran watanni. Ga kaɗan daga cikinsu. A watan Ramadan ne Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. A watan Ramadan ne Allah yake buɗe ƙofofin aljanna sannan ya kulle ƙofofin wuta. Kana a watan ne ake kulle shedanu. Watan Ramadan gabaki ɗayansa na ɗauke da falala. Tun daga 10 farko har zuwa 10 na tsakiya da muke cikinsa yanzu haka. Har zuwa kwanaki mafi daraja a 10 ta ƙarshe. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mumbari. Sahabbai suka je na ta furta amin amin har sau 3. Sahabbai suka yi tambaya suka ce ya Rasulullah, mun ji kana faɗan amin amin, me yasa kake cewa amin amin? Sai ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo masa. Muhallin shashid dai ɗaya daga cikin saƙon da mala'ika Jibrilu ya kawo ma'aiki shine cewa duk wanda watan Ramadan ya zo ya fita bai aikata wani aikin alkhairi da Allah zai yanta shi ba daga wuta zuwa aljanna ba, Allah ya turmutsa hancinsa a wuta. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ma'aikin Allah ya ce amin amin har sau 3. To kun ga 'yan uwa maza da mata, ina mai tunatar da ku kan a zage dantse wajen zama ɗaya daga cikin wanda Ubangiji zai yanta a wannan wata mai albarka. Wannan saƙo ne daga Honorable Amir Alhassan Zaura, sahibu sabar wal iman.